mai ba ko ba dai mai ba ko amma dai ko jirgin kan da iyakaci kenan sau biyar zama wani mai dan kuma kwai ai ba mai bane da fara kudu ba a calculator ne ba mai ba 10 liter a haba na san ba mai bane da Qur'an a kawo mai yanzu ce ba ya kare jirgin karne zai hanyo wannan man to lalle dai kam yawa kuna ubana kai kowa ya bar tare masata nan ne gidan kudin Shamsu na mata gida wallahi gobe zan bare ta yi Shamsu gobe zan kawo da ita a wannan jirga sai safara shaken bata je ba Shamsu ba ha wannan jirga Shamsu dan zaki na harbi shakin layi na waje zaburo kai kallo halo ya tabbata kawai wallahi lokacin shamsu halo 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 ala ga haihu shi ba ma gona ba ya gona ba ko bai ta da mutum ba yanzu ba dai a kai mai waje yanzu mutum kana mai baci yanzu mutum ka hala na turantawa kada yake ba duro mu da rakarawa yake ba sha wuya wayar ba sha sai ka da shi don wani rakarawa kore go da kwalli dogon dan kwalli tawon da gora ku tawon da gora fa wannan dabban oto ne yanzu za a kare shi na damba na gaba a gyara hannu oto ne wallahi yanzu za a gama shi masa wannan dabban yanzu za a kare na gaba a gyara hannu ko wannan kwalli shi da shagon babu na a karo wa mutanen daura.
yawa gadon fannan na nesa zaburo kai kallo kusurin da mutanen daura dogon dan kwalle ta tura wuya ta sha wuya wuyar mata sha ga sha wuyar mata sha haka a sha daga bangaren wallahi ya kone duk sun kone ba da ba su ruwa shiga a gama da kai badaru shiga a gama da kai badaru shiga ka duba ma badar ya ce kisa biyu Allah ya bada da kai hula safa da shora mai hula haka fashin kwamma ai da sai mai shi gajeren badaru a sha ruwa koma ya a sha ruwa da
fi sunan arna haka gura uban nan kai aiki sai mai ci gura uba an fasa da gurawa ba su rantsuwa ba badaru ba su rantse ba wallahi ba su rantse ba ba su rantsuwa ba kowa ya tobe ba rantse ba dan gura ba an ji maza dan gura uba haka bashi kwakwa لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أنا بدرو بشير بدرو الإدا كي لا إله إلا الله لا إله إلا الله haka fashin kwakwa badaru na sanda kauce ba badaru ka shiga a gama da kai badaru in za ka shiga da baya in za ka shiga da baya gwara uban nan kai badaru sun kone fa sun kone ya ba ku shatin layi ba su riba da wata da guro kai kallo ya ku shatin layi gwara uban nan kai an da abu ya kasa ganewa gwara uban nan kai aiki sai ne kowa ya fara gajiya wallahi sun kone haka ya fara gajiya kai in ji garan naushi in ji garan naushi in ji ana kaka anan ne gaban makaɗin gaban mai wagai gaban shi haka gaban mai wagai haka kawo shi gaban mai waga kawo shi gaban mai waga kawo shi gaban mai waga kai badaru mutanen da ba itace ba ne badaru na ba su zagaya haka a zagaya haka a gaida ma yanzu da yan kallo ku ya kamata ku rinka zuwa da wuri saboda dan kallo duk dan damba duk san damban shi in ba dan kallo cikin fili ba ba za ya damba ba zai yi damba ba ba zai ma tube ba yawwa me kace dan ban nan tabbata mako a dan rika yi muku kara Muhammadu Raba Garban bangaren Jamus yawwa to ku rinka zagaya mana kai tsaye ka wuri da shiga za ka yi cikin jama'a sai a yi maka kara kai dambe in bai kyau ka rinka yin na sakwara sai ya gaisa da kowa gidan nan saga ya kai yawa kakkan kai kulle a san wani rabon da aka sai ka bi shi ba san ubanka ka zagaya ba tsaye za ka yi ba kwana da allura ka fara daga nan kai nan kai ubanka ka fara daga nan kai nan dan ubanka baka san rabon ka ba yanzu rabo sai an bi shi kana kwanta rabon ka zai zo ma kaza da to ka gani dan ubanka wajen mutum ba hakuri yanzu amma ka yi tsaye ka ce za a je dan ubanka kanka kai ya kulle aljanna Allah da kuma ka bi shi shagon ka san lokaci canza yanzu rabon ka ma sai ka bi shi da gudu dan ubanka idan kun fara farauta ba baya zuwa ga yanan ka na galagan kwano na galagan karfe ba amma dan na galagan karfe lokaci ya canza ya farfi shata kai kai idan wata da wuro kai kalli ka so ka shago mugun yaro Mamman ya taɓo gidan rana. Mamman wallahi Muhammad ya taɓo gidan rana. Muhammadu na daga rama. Mamman ya taɓo gidan rana mamman. shagon isiya Yawa. Ina shagon Ramadan. Autar Ramadan. Aljan Allah ya ce ka gyara hannunka. wani hannunka Yawa. Allah ya yi gama Amma damban nan a bashi sai gobe saboda na ga yan kallo watsewa suke. Yan kallo ku rinka zuwa da wuri. Mu biya ku kuɗin kuma kuma yan damban mu kara da makaɗan mu. Kuma kuna yi muna godiya. Wallahi kuna kara muna jin daɗi. Wallahi yan kallo kuna mana kara muna jin daɗi. Wallahi. ba da wadanne
shagon mugun yaro gaishe ka shagon ɗan shaddadu Muhammadu Rabakar Nama Muhammadu Rabakar Nama cikin da bala fa babban kama suna amma in kuka zo bayan sallah a zahar yan kallo suka duba yan dabba suka duba suka ga yan kallo tunan za su bari ga saboda dan ku muke yi dama gaskiya ne yawa ga da badani daure mamman ina autar ramadan ku bari sai gobe aljanna dan ladi a ku bari gobe ku da gobe lahadi Allah kai mu ai za mu fito ma training din sahe ko inda training ne kayan mu gyara dan ban sahe sarki yaki yawa duk za a yi ajo dama muna dan ban sahe tsaleri la ilaha illallah duk in za a yi ajo muna yin dan ban safe ka haɗi ba ƙafa mamman shagon mamma shagon mamma uban nan kai na tsoron kesa tafiyar mugu ba ta da sauri har na zuciya guda suka shaka da yanzu ɗaya nan da yanzu ya rabanta sha ta sha wallahi da yanzu mai ruwa ta siniki wallahi ɗaya nan akwai yanzu mai rabon sha ta sha akwai sarakunan yaƙi nan wallahi kai shagon ɗan shakadu gobe akwai dan ban safi in Allah ya kai mu yawa ina nika samun kurciya ko suda yan aike ta birnin saka in ta je ta ce ma ma'aiki